Assalamu alaikum. Da Allah 'yan uwa a yi haƙuri ga wasu rahotanni guda biyu masu cin karo da juna wanda ɗaya a zahiri yana kishiyantar ɗaya amma in ka duba za ka ga ma'anar dunkulalliya ce guda ɗaya. A yi haƙuri na ɗaya ba wani malami da ya halicce mu Allah ne ya halicce mu sannan kuma annabi dai shine annabinmu ni annabi kawai shine annabina. Da haka babu wani malami da zai ɓuya a bayan wani abu wallahi in zai shakka shi a duniya ba abin da ya dame ni raina a hannun Allah yake. In Allah ya so ya raya ni in ya so ya ɗauki raina duk ɗaya ne a gurina na sha faɗa wallahi tala mutuwa ba ta ban tsoro. Na yi mata sallama tintini ni wallahi tintin ne sallama da ita. Na yi imani lokacin da Allah ya ɗiba min ba wanda ya sai ya ketare ni. Bari mu fara da wannan guda ɗayan na wani ɗabgegen ɗan ISIS. Da yake zana wasu ƙabilu a cikin Iraki waɗanda za su fito su haɗu su yi jihadi yana zana su. To, Iraki lokacin da Saddam ya tafi aka zo zaɓe sai gashi abin mamaki an samu ƙuri'un 'yan shi'a a cikin Iraki 75%. Me yake nuna maka 25% akwai ahalus sunna ɗariƙa, akwai ahalus sunna wahabiyya, akwai kiristoci ba kiristoci ba ce akwai Endros duka ba a cikin 25%. 75% su ne shi'i da haka kaga gwamnatin ƙasa dole za ta zama ta shi'i ce ba yadda za a yi 25 a cikin 25% ɗin a ce sai an rage rarrabe da haka ko kaki ko kaso gwamnatin shi'a ce a cikin Iraki a yadda ya kamata. To amma abin da zai baka mamaki bayan tafiyar Saddam a wannan 25% ɗin ya aka yi aka zo aka zama kuzuran ƙungiyar ISIS daga Iraki aka ƙirƙire ta. Al-Qaida duka manyan jigajigan ƙungiyoyin nan na 'yan takafir ɗin nan suna da ƙarfi a Iraki duka a wanda bai fi 5% ko 10% ba suka samu wannan ƙarfin. Aje wannan magana gefe ɗaya mu ƙara dawowa hankalinmu. To sai kuma muka zo har kwanan gobe sai Amerika take da ƙarfi a cikin Iraki har kwanan gobe shekarar maganar yakin Saddam shekara 20 da wani abu an yi yakin Saddam da Iraki ta muna yara ne yan uwa a yi haƙuri amma har yanzu Amerika tana da ƙarfi a cikin Iraki bayan Saddam an kashe shi ta kama shi wannan 75% ɗin sun bar gwamnatin Iraki sun bar gwamnatin Amerika a cikin Iraki tana damawa har Isra'ila tana da base sun kasa korarta. Iran tana da a cikin 100 ita ma za ka samu 80% 'yan shi'a a cikin Iran akwai sufaye akwai Yahudawa amma wannan 75% din zuwa 80% su suke mulki ƙasa su suka kafa gwamnatin musulunci su ne suke da supreme leader su suke aiwatar da ƙasar. Don haka sai dai ba wata ƙungiya da ta ayyana kanta a matsayin ita gwamnati ce mai zaman kanta sai dai 'yan ta'adda su ta'addanci su laɓe a bishi a kashe su amma sun kasa kafa gwamnati. Amma a cikin Iraki a wannan dai duka 25% ɗin har sun kai munzalin suna da ƙarfi da har yanzu ba a ka ƙarshen su ba. Har lokacin da aka yi ƙaddamar da jihadi aka zo aka kori waɗanda za a kora. To da aka kori waɗannan ƙungiyoyi me ya zaunar da Amerika cikin Iraki? Me ya kawo har yanzu Amerika tana da base wai yau shugaban ƙasa ya fito ke cewa ba su wa'adin September. Me yasa tintini ba a bisa shekarar 20 da barin Iraki ba tun bayan tafiyar Saddam. Me yasa ba su kore ta sun kai saboda sun san ai Saddam kayan Amerika ne. Da aka yi da suka yi fada tsakanin kaya da kaya suka yi fada me yasa ba su kore su duka hannu biyun ba sai suka kori Amerika suka ƙara barin Amerika. Sun kori Amerika sun kuma ƙara barin Amerika a cikin ƙasarsu. Wannan shine abin da zaka kalla ɗan uwa. Zaka san lalle akwai makirci, akwai Mossad, akwai abu da yawa a cikin Iraƙin nan ko an ki ko an so zamu faɗa. Kuma wallahi tallahi dole sai Allah ya jijjige wannan ƙaryar take cikin Iraki ko kana so ko baka so. Don haka akwai munafurci a cikin gwamnatin Iraki, akwai a cikin wasu daga cikin sassan malaman Iraki ba ina magana akan dukkanin su ba. Kuma akwai mujahidan dan dai illa iyaka an hana mujahidan su yi inda za su yi har yanzu akwai magana menene ma'anarta larabci. Me larabci? Me kake so ka ce larabci? Wannan abin da Allah ya faɗa kansa a arabu a shaddu kufuran wani faƙa wallahi ko za ka mutu wannan abin ne yake bibiyar su har sai lokacin da Allah ya zo ya tankaɗen shi da rere shi wanda suke kallon musulunci fiye da ƙabila sun fito shi ya kawo nasara da ISIS ta samu ta ƙarfi a ƙasar
shi ya kawo nasarar da Amerika take ciki a ƙasar. Don haka ta juya ta aka yi. An kori Amerika hannun dama, an dawo da Amerika da hannun hagu. An kori Isra'ila daga hannun dama, an dawo da ita da hannun hagu. Wannan shine fakat abin da kake so ka faɗa, abin da muke so mu faɗa. Amma illa iyaka ba a so a faɗi maganar Iraki kwata-kwata saboda wasu. Kuma ba za a gane ainihin menene yake faruwa ba sai an tasge rigima cikin Iraki. 'Yan Shi'a 40 aka je aka kai wa hari. A Saudiya ta je lelu gudan wuta, ina jin abin ya kusa sati 2. Har yanzu ko tsinke ba a jefa Saudiya da sunan ramuwa ba. Duka ana kallo an yi shiru. Karke akwai wanda ma ya biyo ni private ya ce maman Basma saurin me kike yi, ki bari ki gani a 40. Ina tabbatar miki ana yin 40 washe gari za a kaddamar jihadi akan Amerika da Isra'ila, akan Amerika da Saudiya. Washe gari zaki ga ikon Allah. Kana jina dan wana da ka biyo ni kai min wannan maganar. Har yanzu ba a kaddamar da jihadin ba. Da kace min ana 40 za a gabatar, in jira saurin me nake. Har yanzu ba a gabatar da, ba a aiwatar da jihadin ba. Sai ma muka ga an ƙara zama tight tsakanin Saudiya da Iraqin. Muka ga ƙara ganin zama tight, shi gwamnatin ƙasar tana ƙara zama da Central Command ta America a Iraqin. Abinda muka gani kenan ya fito. Amma muna jin wani uzurin da za ku ƙara kawo mana. Ca kai mun in yi haƙuri, rin da aka yi 40 washe gari zan ji. Har yanzu ba mu ji ba. Amma muna jira, mun ajiye mu amala. Har yanzu ba mu ji ba, mun ajiye amala. Ko allura ba a ji arama a Saudiya ba. Sai ma kusanci da muka kamar yadda na faɗa suna ƙarawa tsakanin Saudiya da Iraki. Ko ku ki ko ku so sai mun faɗa. Ba wani abu bane saboda Iran fasha ne. Su ma yadda Saudiya Larabawan nan suka yi kishin Salman Farisi akan Allah ya faɗa Allah zai maye gurbinsu da Salman Farisi, shine yake damun sa har yanzu ba wani abu bane. Saboda me ba Larabawa ne ya zama masu nasara ba su Iran. Shi yasa Iran ba sa kallon kowa. Sun fahimci lokaci ya cika da Allah ya yi alƙawari akan su za su ɗauko addini daga Soraya, sun tafi ɗauko addini daga Soraya. Ita ce amsar kawai da zan faɗa. Sun tafi Soraya nemo mana addini su dawo da annaba addinin shi. Sun yadda su mutu saboda addinin Sayyidina Rasulullah. Da haka wannan hasadar da bakin cikin nan da aka yi wa Salman Farisi, wannan abin da Larabawa suka yi a zamanin Imam Husaini, abin da Larabawa suka yi wa Imam Ali, wallahi shine yake ƙara fitowa yanzu. A cikin shi ake. Kuma Allah zai cika badaya hijabin nan. Allah mun roƙe ka, Allah dan ahlul kisa'i, Allah duk wani kulli da yake cikin Iraki ka bayyana shi. Abinda ba a so a faɗa ake ganin kamar an maida wasu Allah saboda ka faɗi gaskiya. Allah ka cire wannan hijabin, Allah ka kunyata su, Allah ka cire wannan hijabin. Duk duniya inda ya ba boye a bayan fage ba, amma a zahiri yan uwa ku sani babu ƙasa guda ɗaya da take tare da Iran. Sai da resistant, akwai resistant a Iraki da suke tare da Iran, resistant a Lebanon suna tare da Iran, resistant a Yemen suna tare da Iran. Amma gwamnati a hukumance sai dai ta fage wanda ba mu sani ba. Amma kaf gabar ta tsakiya kasashen musulmai ba wadda a gwamnatance a hukumance take tare da Iran. Ita kadai ce Iran jallan jar. Da kai ta dama da addini da kasarayya. Kuma muna fata in Allah da su ne hannun da Imam Al-Mahdi zai daga. Allah ya nuna mana lokacin dare da lafiya.